Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanku da zuwa wannan dandali. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon bidiyon mu wanda muka kawo za ku samu wani sabon tsari wanda za ku samu data 500 MB ta hanyar application wanda za ku dinga morarsa a kullum kuma a koda yaushe. Wannan darasi ne wanda za mu yi amfani da shi da application wanda kwanaki ma na ɗaura shi na yi amfani da shi na yi takaitaccen bayani daga baya sai dai na aiki. To amma ku sani cewa duk wanda zai amfani da wannan application ɗin to ya sa a ransa cewa wata rana zai iya tsayawa. To amma in dai na bibiyan wannan channel ɗin namu mai albarka, insha Allahu zai sake riskan wani sabo kuma za mu sake tura wani ko kuma mu ɗaura sabon bidiyo na wani daban wanda zai ƙara mora. Kafin mu shiga ga darasin, idan yau ne farkon zuwanka wannan dandali, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye mu da zarar mun ɗaura. To bari mu shiga ga darasin. Da farko za mu ajiye muku link a description ɗinmu, ma'ana ƙasan title ɗin bidiyon mu wanda kan sunan bidiyon mu, wanda idan ka danna zai nuna maka ga link ɗin. Za mu nuna muku alama, sai ku danna link ɗin, zai kai ku kan Play Store, sai ku yi downloading ɗinsa. Da zaran kun yi downloading ɗinsa sai ku buɗe shi, sai ku buɗe shi. Da zaran kun buɗe shi zai kawo ku nan, sai ku ɗan jira sa ya yi rolling, amma ku tabbata da zaran ya buɗe muku ya kawo ku nan sai ku danna later, sai ku danna OK I understand, to sai ka danna alamar OK Allah. To ku sani cewa hanyoyi guda biyu ne. Na farko, hanya ta farko shine duk lokacin da ka ɗauko wani application ɗin, to bayan ka ɗauko shi a ƙasa akwai link da za mu ajiye hallau na ɗauko datan wannan application ɗin da zai maka aiki da shi. Dole sai da data, amma kuma ya zamana a ce kana da Telegram application a wayanka. Idan kana da Telegram, da zaran ka danna wannan link ɗin da za mu ajiye na Telegram zai kai ka kan wannan. Yawwa, da zaran ka zo ka danna wannan Telegram group ɗin, sai ka danna wannan datan, shi ma za ku gan shi a cikin group ɗin Telegram. Za ku gan shi cewa ga link ɗin nan, sai ka danna ka yi downloading ɗinsa. Da zaran ka yi downloading ɗinsa ya zo kan wayarka, to sai ka zo ka kan wannan, sai ka zo ka buɗe wannan application ɗin, sai ka zo ka danna wannan alamar. Ga ta nan, wannan alamar. Da zaran ka danna wannan alamar zai kawo ka nan, to sai ka danna input ɗin nan. Gashi nan kamar haka, wannan input ɗin. Bayan ka danna shi zai kai ka kan kwakwalwan wayanka, sai ka danna wannan allowed ɗin, zai kai ka kan file manager na wayanka, zai nuna maka foldodi kamar haka. Sai dai ku yi haƙuri, zai dinga nuna muku talla. To da zaran ya kawo ka nan sai ka duba download folder, sai ka yi clicking download folder. Za ka gan shi gashi nan 500 MB na sunan wannan application ɗin, sai ka danna. Da zaran ka danna zai hau, za ka ga ya nuna ma alama kamar haka, gashi nan MTM 500 MB. Da zaran ya nuna maka haka sai kai clicking start, gashi nan. Da zaran ka yi start za ka ga yana rolling haka. Da zaran ya nuna maka wannan wajen, sai ka danna wannan alamar watching videos ɗin nan, gashi nan. Da zaran ka danna alamar watching videos sai ka yi haƙuri, za ka yi watching ɗin wannan bidiyon wanda zai tara maka wannan awannin da za ka yi kana amfana wannan application ɗin. To amma kuma yana amfani ne da 500 MB. Idan awa 10 ka tara kana amfani da wanda za ka yi amfani da shi na watching videos, duk sakannin watching videos in 5 second ne, in 30 second ne ma yana ɗaukan 1 hour. Gashi nan alama ai, gashi nan wannan. Idan kuka kalli saman nan, wannan bidiyon yana nuna alama ne na 30 second. Gashi nan yana reading a sama. To kar ku damu, zai iya gama. Idan ya gama kuna watching videos din, za ku ga iya awannin da za su ba ku. Kada ku fita har sai ya gama wannan lissafin, sai ku danna wannan alamar digon mai star. Gashi nan saura second tara, saura. To haka za ku jira. Shikenan, za ku ga sun ba ku thank you for supporting us.
shikenan sun baka wannan data. 4 hours was added. Wannan shine na farkon budewa ko na connecting din application din. Sai ka danna OK, shikenan. Kun ga wajen awannin nan gashi nan, da shi za ku yi amfani ku tara awannin da za ku yi amfani da wannan application din kuna mora. Idan awannin nan da suke lissafi ya ƙare, sai ku danna wannan alamar at time din nan, wannan zai ba ku dama ku sake watching in video. Haka za ku dinga yi a kullum kowace rana kafin zuwa lokacin da za su tsaida abin. Wannan shine takaitaccen bayani kuma shine takaitaccen darasi. Amma dan Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura idan yau ne farkon zuwa wannan dandalin kenan. Kada ku manta ku yi sharing saboda 'yan uwa da abokan arziki su gani kuma su amfana da shi kamar yadda ka amfana kai ma. Kuma ku danna mana alamar like. Mun bar ku lafiya, sai an jima.